بسم الله لا لا مصر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته lura da yanayin lokaci kuma su malam kamar yadda na gabatar muku cewa akwai uzuri daga katsina ya taso ya iso nan yanzu kuma kun san yadda yanayin hanyoyinmu suke da gosulo jami'an tsaro wannan shine dalilin da yasa aka dan samu tsaiko amma ko ba komai jira a gurin da yake na aikin alheri ne ya fi jira a gurin da yake na aikin sharri ne da haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace da haka ba tare da doguwar muƙaddima ba dan malam ya albarkaci wannan guri ko minti 5 ne lallai muna da buƙatar jin kalmomi daga bakin malam da haka insha Allah akramaka Allah bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar ya kamata a ce na iso wannan wuri tun kamar misalin karfe 10 ko na abu mai kama da haka domin ansa wannan gayyata ta walima mai albarka. Jiya na taso daga Abuja na wuce Katsina domin halarta wani taro wanda duk hanyar da za mu bi a ɗauke mana halartar taron domin mu samu kwana a Kaduna mun yi amma ya gagara. An yi gagarumin taro jiya da daddare, dubban jama'a daga wurare da dama sun halarta har zuwa dare sosai. Na san jiya ban kwanta ba har karfe 2 saura na dare. Sannan kuma da safe muka taso muka kamo hanya. Yanzu saboda yanayin hanyoyin Najeriya inda za ka isa awa 3 sai kai awa 5 baka isa ba. Duk inda ka daga tazarar kilomitoci kaɗan za ka samu jami'an tsaro da drum da buhunan yashi, ga AK-47 ana zare ido, ana murɗa gashin baki, ana tada ƙura, a haɗa muku dogon layi ku zauna ku yi ta jira. Bahaushe ya ce wai kamar da gaske karuwa ta ga noman ɗan koli, wato yadda ya fara abun ta gani kamar da gaske. To muna addu'a jami'an tsaron namu Allah ya ƙara tsare mana su suma, mu ma Allah ya ƙara tsare mu. Ƙasar ce ta zama haka. Yanzu an kai lokacin da masallaci ma in za ka shiga sai an caje ka kamin ka shiga, wanda muna addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya. Su kansu jami'an tsaron suna da buƙatan addu'ar tsaro daga Allah. Kun san tantabara tana da basira. Idan ka ɗauki tantabara daga wata anguwa ka kai ta wata anguwa, to in ka sake ta za ta iya gane hanyar da ka biyo da ita ta sake komawa inda ka ɗauko ta. Shi yasa masu kiwon baru tantabara suna yin dabara, sai su samu kwali sai su sa ta a ciki sai su rufe, to an mata madundumi ba za ta gane hanyar da aka bi ba. Idan aka kai ta inda za a kai ta ba za ta iya dawowa ba. Wani yaro ya dauko tantabara a cikin kwali ya zo ya sami irin wannan checking point na jami'an tsaro, ana gudanar da aiki, ana
muzurai aka tare yaro da kwali aka ce kai yaro mai cikin kwalin nan, yaro ya shiru aka ce sauke ka bude, sai yaro ya fara kuka. Kai daga an ce ka bude kwali sai ka fara kuka? Yaro ya ce Allah sarki in na bude zai tashi. Babban Hausa da yake wurin ya kalli na kusa da shi ya ce oga, ya ce yaron nan fa ya ce wani ya bude kwalin nan zai tashi. Oga ya ce shi ne kai kuma da rashin hankali har yanzu kake tsaye a wurin? Kafin kimtawa da bismillah manya-manyan ofisoshi kowa ya cika wa rigarsa iska da gudu, mai fadawa lambatu na fadawa, mai camouflage a bayan bishiya yana yi. Shi yaro da ya ce zai tashi, menene zai tashi? Tsuntsu ne zai tashi. Su da aka ce zai tashi mai suke tsammanin ya tashi. To wannan shine halin da ƙasar take ciki. Idan za ka shigo Kaduna daga Zaria zuwa Kaduna kawai za ka samu irin wannan jerin gwano ya kai sama da 5 kowane sai da Allah ya fidda kai. So wannan shi yasa tsammanin da muke zuwa karfe 11 za mu yi shigowa wannan wuri hakan bai yiwu ba. To amma dama komai ba zai yiwu ba sai Allah ya amince. Wannan yasa tun da muka shiga wani dogon checking point na kira shi Aliyu Ikara na ce da Allah ya yi gaggawa ya zakulo mun zakakurin matashi malamin nan Malam Asadu Sunna. Na ce duk inda ya shiga ya kwakwalo shi ya kuma fada masa wani fauro da gaggautawa fararun farilla ne ya iso wannan wuri, domin ya zo ya zama ya gabatar da wa'azi. In Allah ya sa mun iso alhamdulillah, idan ba mu iso ba ma bukata dai ta yi me, bukata dai ta biya kwalliya, ta biya kudin sabulu. Kuma ana sanar da shi wannan sako yana cikin harkoki da zarafi masu dama. Yanzu haka akwai semina da ake gabatarwa a masallacin Juma'a na Sultan Bello. Mutane da dama sun shigo daga cikin ƙasa baki daya, ya kamata a ce yana wurin, amma ya yanke wa'annan harkoki ya taho domin ya zo ya gabatar da wannan darasi. Malam Asadu Sunna muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya ƙara masa basira. Malami ne mai hikima, mai basira, mai ilimi. Duk lokacin da ya bude baki ya magana akan addini zaka ga an amfana da abubuwa da yawa. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka yanzu ba sabon wa'azi ne za a bude ba, bukata dai Allah ya bada iko mun iso, kuma wa'azi an yi, kuma ya tabbata cewa babu shakka an gayyato mu din kuma mun taho. Wata tana iya cewa kai dama tatsuniya ce shafa labari shuni, to yanzu ya tabbata ba tatsuniya ba ce, dan ga mun zo, haka ne. Addu'a nake da fatan alkhairi wannan aure da farko dai Allah ya sa masa albarka, Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. Allah madaukin sarki ya hada kansu, ya sa su yi rayuwa irin ta addinin musulunci. Sai dai kalma ɗaya zan faɗa sai in dakata a kanta. Wata 'yar uwa take mun tambaya, ala gafarta malam, yawanci duk sanda za ku yi magana ni'imomi a aljanna sai ku rinka faɗin ni'imomi da za a ba maza. Za a ba su katon gida, za a ba su mata 70, za a ba su wane ne. To mata da muke ta kokarin ibada, wayan an je aljannan nan to mu kuma ina za mu kwana? Wani rabo me muke da shi a gidan aljannar? Na'am, wannan tambaya tana da muhimmanci kwarai da gaske. Zan ansa ta a gurguje a cikin minti 2 ko minti 3 sai in dakata. Wato mace a gidan aljanna kamar yadda muka sani, addinin musulunci addini ne wanda na mata da maza, ba na mata zalla ba na maza zalla ba. In kuna karanta alkur'ani mai girma suratul ahzab, Allah madaukin sarki yace innal muslimina wal muslimat, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitin, na'am, والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات
والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. waɗannan ayoyi duka suna nuna gender equity wato Allah maɗaukin sarki babu ruwansa da namiji ne ko mace ne, abinda ake so kin bi Allah ko ka bi Allah, haka ne? Shi yasa da aka ce innal muslimin sai aka ce me wal muslimat, da aka ce wal mu'minin sai aka ce wal mu'minat, da aka ce wal qanitin sai aka ce wal qanitat, da aka ce was sadiqin was sadiqat, da aka ce was sabirin. Da an ambaci namiji sai ambaci wa sai ambaci mace, karshe dukkan su Allah ya ce adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanada musu gafara da lada mai girma. Menene lada mai girma? Malamai suka ce ita ce aljanna. A waccan aya Allah ya ce man ya'mal minas salihati, wanda ya aiki na kwarai, min zakarin aw untha, namiji ne ko mace ba ruwan Allah, sharadi wa huwa mu'min, alhali yana mai imani, Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tunan duniya zamu rayar da shi rayuwa mai daɗi, in ji Allah. Sai Allah ya ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, za mu sakan ka musu lada su, za mu ba su abin da aikin su bai kai a ba su shi ba. Menene abin da aikin su bai kai a ba su ba? Abin da ya fi kyau fiye da aikin da suka aikata. Malamai suka ce aljanna. Wayannan ayoyin da ayoyi masu yawa da bamu da lokacin da za mu karanta su, suna nuna duk wanda ya bi Allah, namiji ne ko mace ne, Allah zai bashi me? Zai bashi aljanna. Na'am, to ita mace in ta je aljanna me za a bata? Akwai maganganu da yawa da duka bamu da lokaci, amma bari mu dunkule abubuwan cikin abubuwa guda uku. Ita mace a rayuwarta abu uku take bukata. Abu nawa? Abu uku. Mace in ta samu wannan abu uku bata da matsala. Wayannan abubuwa guda uku ba wai a lahira ba, ko a nan duniya mace ta same su bata da matsala. Namiji an ce a bashi mata da yawa, yana daga abin da namiji yake da alfahari da shi, a ce yana da mace fiye da nawa? Fiye da ɗaya. Yana da sama da biyu, yana da sama da uku, yana da sama da hudu, wato yana da hudu. Wani ɗan karambanin ma da za a halatta masa 54 ma yana iya aurowa. Na'am, amma ita mace ba mazaje da yawa take bukata ba. Ita mace abubuwa guda uku take bukata a rayuwarta. Har kishi da mata ke da shi, kaji mace tana da kishi ba ta so a kawo mata kishiya, da kishiya gwanda mutuwa, in ji mata ko ala su tiribu kwai, in ji kishiyar mai doro, yanayya da abin da ya fi karfin wuta, in ji kishiyar konanniya, haka tara, in ji kishiyar mai magedowa, ta ya nufi ga uwar kishiya ta zama kaza. Wato saboda yadda mata suka zani kishiya, har karin magana su ma gaba daya kan kishiya ne. To har yadda mata ba sa son kishiya, mace in ta samu wayannan abubuwa guda uku, kishiya ba ta damunta. Kishiya me? Ba ta damunta, ba matsalar ta bane. In kika ga mace ta damu da kishiya, kishiya ta tsaya mata a zuciya, to bata samu abubuwa guda uku ba. Shi yasa wayannan abubuwa guda uku su ne abubuwan da Allah ya tanada wa mace a cikin aljanna. Ina fata an gane wannan. Menene abu na farko? Abu na farko abin da mace take bukata a duniya shine kyau. Shine me? Kyau. A ce babu wacce ta kai ta kyau, ita bukatar ta biya. Da kana da mata hudu, amma ɗaya ce kyakkyawa, sauran duka yan duku nuno haka, kuma kyakkyawar ta gane ka gane kyakkyawa ce, a bisa wannan kana ji da ita, ba wacce kake kauna kamanta, tana da matsala da an mata kishiya?
sai ta mai da su yan wanke-wanke ba matsalar ta bane. Ina fata fahimci wannan. Ita a wajenta sai ta ga amma ƙara mata aji ne, yanzu ga wata da sunan matar gida amma bata wuce yar aika a wajenta ba. To wannan shine abin da mace take bukata. Wannan ne dalilin da yasa matarka ko ba kyakkyawa ba ce in ka ce mata kyakkyawa ce sai ta ji daɗi a ranta. Ina fata fahimci wannan. Da ka kalle ta kince ni mamaki kike ban, kullun sai ƙara kyau kike ko kurushiya kike ƙarawa na gagara gane, sai ta ce ka cika zoliya, kuma ƙarya take ta ji daɗi a ranta. Ko bata ji daɗi a ranta ba, ta ji daɗi a ranta. Shi yasa an kana da hankali kullun ga yawa matarka kyakkyawa ce, kuma karka yadda ka bata labarin kyakkyawar wata mata an kana tadi da ita. Dukkan mace ko talabijin ake kallo ta ce amma wannan matar kyakkyawa ce ta burge ni, ka ce yanzu wannan ni ce ta burge ki? Bai gida wannan ba kyakkyawa ce, da ce lalle ke baki san me ake cewa kyau ba. Kin taba kallon fuskar ki a madubi kuwa? Me kake nufi lafi da kyau ba ina za a hada ku? Ta ce duk da a ranta sai da ce famun fafa ina jin fa da gaske ne, sai ta ji ta dan gamsu hakan nan. Ina fata an fahimci wannan. Bisa wannan ne ya zama abin da za a baiwa mace a aljanna na farko shine kyau. Duk yan matan aljanna da kuke jin ana bada labarin kyansu, to matar duniya wacce ta bi Allah aka kai ta aljanna ta fi su kyau. Ta fi su me? Kyau. Shi yasa da kuke jin ana faɗin yan matan aljanna, ana yaba su, ana faɗin kyansu, ba wata ce mata aljannar ba, ke ce mata aljannar. Ina fata an fahimci wannan. Sai dai kika rayu a duniya ba haka za a saki aljanna ba. Sai an dan miki kwaskwarima, an miki panel beating, an miƙar da biyari, an yi wool balance, an daidaita miki fitilu, an canja miki sabon fenti. To a daidai lokacin da sai za a ɗauke ki a kai ki cikin aljanna. An gane karatu? Shi yasa yayin da aka keki aljanna babu wani abin da za a yi kwatanta tashi da kyanki a duniya. Babu shi. Da za a sake dawo da ke duniya ki murmushi harkar rana dishewa zai. Da za a tsinko silin gashin ki a kawo duniya yadda yake sheki yake walƙiya, hasken rana dishewa zai. Idan mai gida ya kalli fuskar ki zai iya ganin kansa a jikin fuskar ki saboda yadda fuskar take da kyau. Idan ya kalle ki zai iya ganin yadda jini yake gudana a jikinki, blood circulatory system naki, saboda yadda fata ki ta yi garau-garau garariya garau. Wannan shine abin da ake ba mata aljanna na farko. Wannan shine buƙatar mace ta farko a me? A duniya. Ina fata fahimci wannan. Shi yasa namiji ba ku ji an yi ta maganar hadisai wajen kyansa ba. Mace ce hadisai suka ta zuwa da irin kyanta. Ba mu da lokaci, ya kamata mu faɗa muku yaya kyan mata aljanna take, ki gane ya za a mulmula ki a sake canja miki shef da tsari in an kai ki aljanna. An gane wannan? Abu na biyu da mace take bukata, idan sun kai su 100 mata ko sun kai su 1000, to idan ta fito duka matan nan su ittifaki babu wacce ta sa kaya masu kyau masu tsada kamanta. Wannan shine bukatar mace na nawa? Mace na biyu. Shi yasa yanzu nan ba wurin wa'azi yake ba, to har filin wa'azin nan karku dauka wai tawali'un mata a filin wa'azi ya sa ba sa lura da kowace wani zane ta saka. Duk wacce ta shigo in sun daga kai sun kalle ta, bakin zanen ta za su fara dubawa su ga me aka rubuta. Idan suka ga an rubuta super wax, super holland, sheraton, exclusive, aura, swiss, sai ka ji alhaji ya kin yi so ku bata kujera. Amma idan aka leka karkashin zanen ta aka ga Nigerian wax, gogo sha'u, barci ke ja miki, to kallon ta ma ba za su sake ba, an riga an gama da ita. Idan aka kalli bakin zanin aka ga lalle zanin ya kai, to a lokacin ne za a daga kai a kalli dan kunnanta a ga wani irin dan kunne ta sa. Idan gwal ne, shi yasa ga mata yanzu saboda suna sa hijabi da lullubi ba su damu da sarka ta gwal ba, domin idan ta saka me amfanin ta tunda za ta yi dress ta sa lullubi a rufe. Yanzu sun fi mai da hankali dan kunne zobe ka ga mace da zobe wajen guda 7 sai ka ce mahaukaciya, saboda dai dole sai an gani an san cewa gwal take sakawa. Ina fata an gane wannan. Yadda ka san niga ta zuwa zobba wajen guda 7 a cikin hannu, duka na gwal ne. Gwal din ma sai an duba ga dan ina ne, dan Dubai ne ko dan Bahrain ne ko dan ina ne. Wai gwal din ma da sun kalle shi za su iya gane wani iri ne, saboda ita mace babban bukatar ta shine ado da kwalliya. Shi yasa aljanna Allah ya ce a tanada mata kayan ado da kwalliya da babu irin sa a duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Gyalan da mata aljanna ke dorawa a kai, gyalan da take lullubawa da shi, da za a kawo shi duniya a sai da dukiyar duniya gaba ɗaya ba za su iya biyan kuɗin gyalan ba, in ji annabi Muhammad. Kun ga ba maganar tsada kuɗin hula dan aljanna ba. Yau namiji ya sa hula mai kyau, bai sa me matsala a ciki, tunda dai gashi nan ya riga ya iso, kawai ayi wa annabi salati a karbe shi haka. Amma ita mace ta ɗauki kwalliya da ado da muhimmanci.
wannan ne dalilin da yasa ya zama gyalen da take dorawa a ka dan kwalinta dukiyar duniya ba za ta iya siya ba gidajen Kaduna da motocin Kaduna da bankunan Kaduna da kantinan Kaduna ba a'a ba na Abuja ba na Najeriya ba na Saudiya da Amerika ba, duk dukiyar duniya annabi ya ce aka sai da ita wallahi ba ta iya biyan kuɗin gyalen da mata aljanna za ta dora aka. Da Allah da gyalen da riga da zani da take saka wanne fi tsada? To gyalen duniya ba za ta iya biya ba, da gyalen da dan kunnan na gwal wanne ya fi tsada, da gyalen da takalman da take saka wanne ya fi tsada. An ambaci gyalen saboda shine bai cin kuɗi da yawa, amma aka ce dukiyar duniya ba za ta iya biyan shi ba. Ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gwalagwalai da mata aljanna take yin ado da su, wato zinariyar tana canja kala sau 80 a sa'a daya. Saboda tsabar kyan zinariyar, wata zinariya ce ta musamman irin ta aljanna, ba wai kala ɗaya take sakawa ba. In ta sa ɗan kunnan, ta sa sarƙa, ta sa warwaro, ta sa munduwa, ta zuba zobba, suna walƙiya ne, suna canja kala, sukan canja sau 80 a cikin sa'a ɗaya, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda buƙatar mace ta biyu a rayuwarta shine kwalliya da ado. Idan ma tana cikin kishiyoyi ya zama ba su iya ɗaura zanin da take ɗaurawa, sai ta kwance ta basu. Idan ta zo taro ko ta zo biki babu mai irin zaninta, ita buƙatar ta biya, ba mai irin takalminta. Shi yasa yanzu hajjaka da mata ke riƙewa, in ta zo da sai a rinka leƙawa a ga designer ce ko ba designer ba ce. Idan aka leƙa aka ga ya kofar wambai ne sai a fara mata kallon hadarin kaza, amma aka leƙa aka ga an rubuta Gucci ku gane karatu. To shi yasa mata aljanna tafi kowa kayan kwalliya, tafi kowa kayan ado. An gane wannan? Abu na uku da Allah zai bata aljanna wanda shine tafi bukata fiye da komai, ita bukatar mace babu wanda yake ta san girma. Idan a cikin kishiyoyi take so take a ce ita ce bora, wato ita ce mowa, sauran su ne mai borori a cikin gida. Ita duk inda take abinda take bukata a ce ita ce sayyada. In a gida ne ta ga ta samu kan mijin sai abinda ta faɗa masa yake yi, to wai tana da kishiya ba matsalar ta bace. Bukatar ta kishiya ma in za ta nemi abu a wajen mai gida sai ta biyo ta wajen ta ce yaya ki sa baki ko zai bani in je in gano ta sallata haihu, ki san ba ke kika mashi magana ba, ta ce ba matsala, ki kwantar da hankali ki zan sa yanzu wannan tana da matsala da kishiya ba ta da matsala da kishiya. To bisa wannan idan mata 100 za a bashi aljanna, ke ce oga kwata-kwata, ke ce boss, ke ce ke bada umarni. Wayannan su ne abubuwa guda uku a dunkule da Allah ya tanada wa mata aljanna. Ran da Allah ya bamu lokaci za mu tattauna akan su domin a fahimce su. Wannan aure Allah ya kara masa albarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه